Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau bidiyon namu zai magana ne akan yadda za ka tsaye da bidiyo da daina buɗewa da kanshi a Facebook. Abin da nake nufi shine, in kana kallon bidiyo a Facebook, za ga kana shiga wani bidiyon za ga ya buɗe yana play da kanshi ba tare da ka taɓa shi ba. To yanzu zan nuna maka yadda za ka dinga kallon bidiyo a Facebook ba tare da yana buɗe kanshi ba, sai dai in kai ka taɓa shi sa'annan sai ya buɗe. Amma dai Allah ina roƙonka da ka danna subscribe sa'annan kuma ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Kamar yanzu kana cikin Facebook ɗin kamar haka, sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa shi sai ka ja shi haka. Sai ka taɓa nan gurin haka. Sai ka taɓa saiti ɗin nan. Sai ka ja shi haka. Sai kai ta jan shi haka har sai ka zo wajen nan, sai ka taɓa shi. Sai ka ja shi haka. Sai ka taɓa nan. In ka taɓa shi, kaga nan na saman nan, in ka bar shi to bidiyon ka zai dinga buɗewa ba tare da sai ka taɓa shi ba. In kuma ka sa shi a na ƙasan nan wannan ɗin nan, to sai ka taɓa shi sa'annan zai buɗe. Amma in ka bar shi a nan na saman nan, ko baka taɓa shi ba za ga ya buɗe. Wata sa'ilin ma kana ba ma ta bidiyon kake ba, ta wani abu can daban kake, sai ga kawai bidiyon ya buɗe. Amma in ka bar shi a wannan na ƙasan, bayan da bidiyon zai buɗe sai dai in kai ne ka buɗe shi. Yanzu bari mu bar shi a, yanzu ka ga na saman nan, yanzu misali ka bar shi a na saman nan, to bari ka ga yadda bidiyon zai dinga yi. Ko sarkin Kano zai sha shayi kafin mahaifinmu ya rasu. Ka gani ba tare da ka taɓa shi, ka gani yana buɗewa. To idan in ka bar shi a na saman nan, shine bidiyon ka zai dinga buɗewa ba tare da ka taɓa shi ba. In ka bar shi a na ƙasan nan wannan ɗin nan na tsakiyar nan, to bidiyon ka ba zai dinga buɗewa ba, sai dai in kai ne ka taɓa shi sa'annan sai ya buɗe. Yanzu bari mu bar shi a wannan ɗin nan, ka gan shi. To bari mu je gani bidiyon nan, ai ba zai buɗe ba, sai dai in kai ne ka taɓa shi sa'annan zai buɗe. Yawa ka ga yanzu wannan bidiyoyin ne ko, bari mu shiga. Ka ga yanzu wannan bidiyon ba zai buɗe ba. Ka gani ba za su buɗe ba, sai dai in kai ne ka taɓa shi sa'annan sai ya buɗe. In kana son barin shi a haka, za ka iya ka bar shi. In kuma kana son barin shi ya dinga buɗe kanshi, za ka iya ka bar shi. Da fatan dai ka fahimci yadda ake tsaye da bidiyo ya daina buɗewa da kanshi a Facebook. Wani bidiyon ma ba ta shi kake ba, kawai in kana jan shi haka za ga yana buɗe kanshi, kuma haka yana sa ma cin data. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. Yana kar ka manta ne da ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora.